Salamu alaikum yan uwa musulmai gabaki ɗayan matasan Nijar mata da maza. Magana ce za mu yi akan matsalar zanga da aka ɗauke mana na Nijar. Muna nan kasar abin gafa ya ja mana matsala fa da yawa fa. Gashi nan ya hana mana aiki kuma harkokin mu cikin rezon nan ne yake marasa za mu yi, kuma matan na can na kewar mu ba yadda za mu yi a apel ko mai whatsapp in gane maka dogara da shi intanet kuma an kwamace ta. A taimaka a yadda za a yi a dawo mana da rezo ko gobe ne ko yau ko jibi, a dai taimaka haka nan ma. Kuma a can shugabancin ta kasar Nijar Allah ba mai rabo sa'a, au Muhammad Bazum au Muhammad Usman Allah ba mai rabo sa'a. Idan mun san Allah Ubangiji ya zaɓa mana nagari, duk wanda Allah ya bamu Allah Ubangiji ya bashi ikon da zai rike ƙasanmu ga ta nan mai tsanwa da fari da ja da kuma hoton rana tsakiya. Allah Ubangiji ya kiyaye mu na fami mu da kuma duk wanda yake Nijar. Allah ya ba da kariya, Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma a maido mana rezon nan, a maido mana rezo. Idan ba haka ba annabi, dan Allah dan annabi, a maido mana rezo. In kuna yi ma Allah, kuna yi ma annabi, ku sako mana rezo. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji muke roƙo, Allah ya ba mai rabo sa'a. Mu dai wanda ya hau muna matata tana can, ba ni nan ga samun damar kiranta. Da Allah da annabi kuma muna rezo.